Assalamu alaikum mai sauraro. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Tsohon Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya sanar da cewa tsohon Sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu shi ne za mu tsayar a takararmu ta shugaban ƙasa 2023 in Allah ya yarda. To mai sauraro ga kanun labaran nan. Idan yau ka fara zuwa tashar nan ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin hakan ne zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To yanzu za mu tsunduma cikin shirin kai tsaye. Mai sauraro kamar yadda ka sani dai, wannan magana tana ta yawo a kafofin sada labarai kamar su Facebook, su Twitter, kai har ma da Instagram, har ma da jaridu. Gashi nan za ka ji har ma da gidan rediyo su ma sun ɗauka sun fara watsawa. To kamar dai yadda ka sani, wasu mutanen ma har sun fara yi wa Rabi'u Musa Kwankwaso magana ta Facebook. Wai abin nan dai gaskiya ne ko kuma ƙarya ne? To tsohon Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa shi ma nan ba da daɗewa ba zai fito ku ji abin nan ya bayyana a bakinsa. Ku ji wai shin abin nan ƙarya ne ko kuma dai gaskiya ne? To mai sauraro sai ka bibiye mu a wannan tashar ta Mai Abaya 24 TV ka ji faɗin Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma fa mai sauraro kar ka manta da wani abu guda ɗaya. Ka san sai ka dangwala mana subscribe tukunna za ka samu sababbin shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun ɗora. Ka san in dai baka dangwala subscribe ba kai ka san baka tare da wannan tasha tamu. Mai sauraro mun gode da wannan ziyara, da fatan dai za ka bibiye mu a shirinmu na gaba domin jin ta bakin Rabi'u Musa Kwankwaso me zai ce akan wannan maganar. Ba iya Rabi'u Musa Kwankwaso kaɗai ba, da faɗin shi kanshi tsohon Sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu za ka ji shi ma abin da duk ya fito daga bakinsa.